wannan kiɗi ne ka ja ka san za a sake sabuwar waƙa. To kamar dai da kuka sani, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara samun cikakkiyar waƙa zazzafa daga mawaƙi Daula Adegbile Rarara. Wanda a cikin waƙar ya kawo baitutuka da dama. Taken waƙar shine 'yan adawa. To kamar da kuka gani yake cewa murcin dutse Tinubu mai rusa shirin wani. A'a, kai ne ka fito a shirye ka fi su da kwarjini. To sun firgita ne a yau suke ƙara yini. To don sun gano batun ƙaya, buhun ƙaya baya dannuwa. Ƙwarai kam. To a nan gaskiya an yi karin magana da dama. Shi dai abin da ake cewa murcin kan dutse bai fito ba sai da ya yi tsiro. Wato kun san cewa shuka kan dutse abu ne mai wahala. To murci a kan dutse wannan ko za a ga abin mamaki. Sai kuma inda yake cewa don sun gane buhun ƙaya baya dannuwa. To kowa dai ya san ƙaya wani ice ne mai tsire-tsire mai tsinkuna. To kaga ko buhun shi za a sha mamaki idan aka ce wannan buhun ana so a ga ya dannu. Ko ba haka ba? To wannan kenan.